Sa'adatu je ki aiki kyale na danka makatan banza. A cikin wada mai shirya za mu tare miki ko baki zo ba. Ciyaman algon ke ce an ta sa'a baki san tsoro ba. Kakai, to, a cikin wada sa'a zama ko kuwa. An ta sa'a. Mata ga soja yau kin zama kainuwa. An ta sa'a. Algon ciyaman mun gaida farar uwa. An ta sa'a. Mai ja da ke a yau ya shiga damuwa. An ta sa'a. Kin mana maganin mai bakin uwa. An ta sa'a. Kin firgita shi yau ya shiga damuwa. An ta sa'a. Yan doguwa tudun wada mun sha ruwa. An ta sa'a. Da zuwan ki yau an ta sa'a algon muna karuwa na tudun wada doguwa. Sa'adatu je ki aiki kala na danka makatan banza. A tudun wada mun shirya za mu tare miki ko baki zo ba. Ciyaman algon ke ce an ta sa'a baki san tsoro ba. Sa'adatu je ki aiki kyale na danka makatan banza. A cikin wada mai shirya za mu tare miki ko baki zo ba. Ciyaman algon ke ce an ta sa'a baki san tsoro ba. Sa'adatu je ki aiki kyale na danka makatan banza. A cikin wada mai shirya za mu tare miki ko baki zo ba. Ciyaman algon ke ce an ta sa'a baki san tsoro ba. Bismillah da sunan Allah ba na biya muku waka ta ne. Bayarwa mai garma shi ɗaya ne ba mai kaula ne. A yau wakar da nake muku na canza ta ta yan zamani. Ku ku biyo ni a sannu ku ji ni ba zan boye ba. Sa'adatu je ki aiki kyale na danka makatan banza. A cikin wada mai shirya za mu tare miki ko baki zo ba. Ciyaman algon ke ce an ta sa'a baki san tsoro ba. Da ƙara salati Allah ba da di a gurin manzona. Muhammad manzon Allah mai birnin Makka ne da Madina. Kasa da sahabu gaba daya wanda su bi shi dare ba da rana. Ka sa matansa da 'ya'ya da jikokinsa ba zan mance ba. Sa'adatu je ki aiki kyale na danka makatan banza. A cikin wada mai shirya za mu tare miki ko baki zo ba. Ciyaman algon ke ce an ta sa'a baki san tsoro ba. Salamu alaikum farko gani da waka ta mai zafi. Zo ku biyo ni masoya yau na wasa wuka ta yi kaifi. Domin kuwa dai na shirya ba na gudun rana ta yi zafi. Wanda ya ce kula na ce cas ya fito ban san tsoro ba. Sa'adatu je ki aiki kyale na danka makatan banza. A cikin wada mai shirya za mu tare miki ko baki zo ba. Ciyaman algon ke ce an ta sa'a baki san tsoro ba. Ni ne isiya ka tsalle na doguwa mai waka na zo. Na samu tuwo mai kuna don haka ni ba na cin kanzo. Sa'adatu zalisu soja gani gare ki ki taso na zo. Da yan wasu baitoci ne ba na yaba mai kifa wasa ba. Sa'adatu je ki aiki kyale na danka makatan banza. A cikin wada mai shirya za mu tare miki ko baki zo ba. Ciyaman algon ke ce an ta sa'a baki san tsoro ba. Mutunci ai madara ne in ya zube ba zai taso ba. Duk wanda yake da mutunci ba zai rena uban kowa ba. Na gwado idan kuka duba baya da shi bai san kara ba. Wannan ce ta sani na yi masa radi ban ki ya lalace ba. Sa'adatu je ki aiki kyale na danka makatan banza. A cikin wada mai shirya za mu tare miki ko baki zo ba. Ciyaman algon ke ce an ta sa'a baki san tsoro ba. Siyasa ai ra'ayi ne ba rigima da fada a ciki ba. Yana mana kurun banza wai janaral yake kuyo duba. Inda janaral yake da mace ai ba ta sashi ya yi kuka ba. A sashi yana ba to kun ga abin bai mai daɗi ba. Sa'adatu je ki aiki kyale na danka makatan banza. A cikin wada mai shirya za mu tare miki ko baki zo ba. Ciyaman algon ke ce an ta sa'a baki san tsoro ba. Shi babba idan ya girma ya san ya girma ya kame abi. Idan kuwa har ya yin haka ai wata rana za ya ji zafi. Mutunci ai madara ne idan ya zube na faɗe shi da karfi. Ai tun da kace kullum mun ce cas mu zuba ba illa ne ba. Sa'adatu je ki aiki kyale na danka makatan banza. A cikin wada mai shirya za mu tare miki ko baki zo ba. Ciyaman algon ke ce an ta sa'a baki san tsoro ba. Sa'adatu kin zama hero yau a tudun wata ke ce gata. Kin tarwata tsarin mungu wanda na bin sa mu je makabarta. Kin rusa shirin mana kunya wanda yake mana mugun
hanya ba zai zo ba. Sa'adatu je ki aiki kyale na danka makatan banza. A cikin wani mai shirya za mu tare miki ko baki zo ba. Kiraman alban keke an ci sa'a baki san tsoro ma. Ta'addancin da yake mana yanzu hakika mun masa nisa. Sa'adatu ta yi shiri ta ce na faɗa muku za ta yi fansa. An daina taba mu kyale nan kulubutu barawo kasa. Aikin da ka zagi ubanmu ba za mu raga maka ko kwaya ba. Sa'adatu je ki aiki kyale na danka makatan banza. A cikin wani mai shirya za mu tare miki ko baki zo ba. Kiraman alban keke an ci sa'a baki san tsoro ma. Kana zagin manyan mu mun yi shiru ba mu rama ne ba. Muna ta daga maka hannu ka ki ka gane ba ƙarya ba. A yanzu fa mun kai bango za mu tare ba raini ne ba. Sa'adatu Salisu soja ta buge dan kwado ba wai ba. Sa'adatu je ki aiki kyale na danka makatan banza. A cikin wani mai shirya za mu tare miki ko baki zo ba. Kiraman alban keke an ci sa'a baki san tsoro ma. Uba ai bai bi uba ba ga wani ya ga makatan banza. Yana bagin manyan mu gashi a yanzu yana jin haza. Sa'adatu ta yau tsari na ga a yanzu yana jin gabza. Ku je ku faɗa masa na ce anti sa'a ba ta san tsoro ba. Sa'adatu je ki aiki kyale na danka makatan banza. A cikin wani mai shirya za mu tare miki ko baki zo ba. Kiraman alban keke an ci sa'a baki san tsoro ma. Shi da fa idan na halak ne ba ka gan shi yana jan girma. Inda mutunci nan yake baya zuwa yayi yawon gulma. Yana kuri da sarauta ya ki zuwa da yi mana hidima. Ku zo mu bige shaidani tunda abin ba gado ne ba. Sa'adatu je ki aiki kyale na danka makatan banza. A cikin wani mai shirya za mu tare miki ko baki zo ba. Kiraman alban keke an ci sa'a baki san tsoro ma. Ni kwankwasa babana ne dan a siyasa ya mani komai. Shi ne ya daga na asan na a duk matsayin da na taka komai. Allah ya ji kan babana mai gaula sai ya gama komai. Aminu kwankwasa ne shi tun talacin ban mantawa ba. Sa'adatu je ki aiki kyale na danka makatan banza. A cikin wani mai shirya za mu tare miki ko baki zo ba. Kiraman alban keke an ci sa'a baki san tsoro ma. Wai na ji yana taba gwamna Abba Kabir bai yo ilimi ba. Ku je ku faɗa masa na ce Abba Kabir ba sauna ne ba. Domin ko yana da mutunci Abba Kabir bai lalace ba. Baya kasharan al'umma ko akuya bai yanka ne ba. Sa'adatu je ki aiki kyale na danka makatan banza. A cikin wani mai shirya za mu tare miki ko baki zo ba. Kiraman alban keke an ci sa'a baki san tsoro ma. Ya taba kashe wani yaro a doguwa ba shaidi ne ba. Idan kuka je kuka duba za ku gani ba ƙarya ne ba. Sannan a tudun wada ya kashe ran wasu ma bai saurara ba. Allah wadaran sama jambo bai ki ya hallaka ran kowa ba. Sa'adatu je ki aiki kyale na danka makatan banza. A cikin wani mai shirya za mu tare miki ko baki zo ba. Kiraman alban keke an ci sa'a baki san tsoro ma. Ashe da rashin tarbiyya ne a gare shi mabarjan haushi. Ku je ku bino tarihi za ku gani wane ne wai shi. Idan da yana da mutunci da bai rena uban wani bashi. Ashe goyon kaka ne bai taso a wajen soki ba. Sa'adatu je ki aiki kyale na danka makatan banza. A cikin wani mai shirya za mu tare miki ko baki zo ba. Kiraman alban keke an ci sa'a baki san tsoro ma. Na kankama babban mungu na ji yana surutun banza. Ku daina kula shi ku kyale nan ya kware ku jikatan banza. Baya mana aikin sisi ko na kwabo shaidanin banza. Sai sace kudin mu yake yi bai mana aiki ko kwara ba. Sa'adatu je ki aiki kyale na danka makatan banza. A cikin wani mai shirya za mu tare miki ko baki zo ba. Kiraman alban keke an ci sa'a baki san tsoro ma. Ku je ku faɗa masa na ce yayi shiru in har kowa yaki. Sai na ware wancan kullum in na ware kuma za mu ji sauki. Rashin ilimi illa ne da akwai da tintini yaki. Ya daina abin da yake yi na bai raina jagora na ba. Sa'adatu je ki aiki kyale na danka makatan banza. A cikin wani mai shirya za mu tare miki ko baki zo ba. Kiraman alban keke an ci sa'a baki san tsoro ma. Sa'adatu yau na
Ilahu ya ja kwanan ki Sa'adatu kin ji ba zan ki faɗa ba. Sa'adatu je ki aiki kyala na danka makatan banza. A cikin wani mai shirya za mu tare miki ko baki zo ba. Kiraman alban keke an ta sa'a baki san tsoro ma. Duk wanda ya ce zai ja miki an ta sa'a ki faɗa mana kin ji. Domin kuwa yau mun shirya je ku faɗa masa ko da ya ji. An daina taɓa mu mu kyale dan haka yau na faɗa muku kun ji. Sa'adatu ba ta shaka za ta tare mana ba kariya ba. Sa'adatu je ki aiki kyala na danka makatan banza. A cikin wani mai shirya za mu tare miki ko baki zo ba. Kiraman alban keke an ta sa'a baki san tsoro ma. Ai kwankwasa jagora ne ya maka rana tun can baya. Domin kuwa ya maka riga ya maka wando ba na ƙarya. Kujeran nan da kake kai ai asalinta na koma baya. Shi ne ya rike hannunka ya saka a kai ban mancewa ba. Sa'adatu je ki aiki kyala na danka makatan banza. A cikin wani mai shirya za mu tare miki ko baki zo ba. Kiraman alban keke an ta sa'a baki san tsoro ma. Ashe sarautar mata kuɗi ce can ya saye ta yana mana ƙarya. Ya kwashe kuɗin al'umma ya yi arewa da katon kaya. Ya bar mu muna yin hamma don haka dole ya koma baya. Allahu kayo mana canjin wanda ba zai ci ya tsere ne ba. Sa'adatu je ki aiki kyala na danka makatan banza. A cikin wani mai shirya za mu tare miki ko baki zo ba. Kiraman alban keke an ta sa'a baki san tsoro ma. Bangare na rashin mutunci nan ya kware bai saurara ba. Inda ake zalunci za ka gano shi ba zai ki zuwa ba. Zaban da ake masa baya ci bai dama a yau barna ba. Ku za a kashe al'umma babu ruwansa ku je ku gudu ba. Sa'adatu je ki aiki kyala na danka makatan banza. A cikin wani mai shirya za mu tare miki ko baki zo ba. Kiraman alban keke an ta sa'a baki san tsoro ma. Ta'addancin da yake mana yanzu hakika mun masa nisa. Sa'adatu ta yi shiri ta ce na faɗa muku za ta yi fansa. An daina taba mu mu kyale dan kulubutu baraho kasa. Aitin da ya je shan Abuja a can ya make bai zo shi gida ba. Sa'adatu je ki aiki kyala na danka makatan banza. A cikin wani mai shirya za mu tare miki ko baki zo ba. Kiraman alban keke an ta sa'a baki san tsoro ma. Dan yana ganin fada mulki ne a hannunsa yake mana kori. Yana cika baki wai shi ne ya manta da mafari. Allah ya ji kan manyan mu waɗanda suka yi mana mulkin fari. Shi shuka abin alkhairi shi ko ba zai iya nunawa ba. Sa'adatu je ki aiki kyala na danka makatan banza. A cikin wani mai shirya za mu tare miki ko baki zo ba. Kiraman alban keke an ta sa'a baki san tsoro ma. Da yardar Allah mulki ya gama yi mana dan ba ƙara. Gudun wada damuwa mun haɗa kanmu gaba ɗaya mun kai ƙara. Wajen sarki ramanu kasa daga wannan ba wani saura. Gaba da kamar roge ka yi mana canji ba dan mu ba. Sa'adatu je ki aiki kyala na danka makatan banza. A cikin wani mai shirya za mu tare miki ko baki zo ba. Kiraman alban keke an ta sa'a baki san tsoro ma. A nan gun zan dasa aya ta a cikin wakar da na tsaro. Ni ne isiya ka balle na doguwa ka ji mai sauraro. Kuje da kuja masa kunni kar da ya gara yanzu na faro. In ya gara taba mana kwankwasa ko kuma abba ba zan kyale ba. Sa'adatu je ki aiki kyala na danka makatan banza. A cikin wani mai shirya za mu tare miki ko baki zo ba. Kiraman alban keke an ta sa'a baki san tsoro ma. Sa'adatu je ki yi aiki kyala na danka makatan banza. A tudun wata mun shirya za mu tare miki ko baki zo ba. Ciyaman algon keke an ci sa'a baki san